zaman saboda haka dole ne mutun ya zama cikin shiri dan kada a shammace shi akwai wani abu da malamai suka ce yana daga cikin wajibin mai sauraron imamul hujja yi abubuwan da yawa mun fade su amma zan maimaita kadan daga cikin su ne yanzu daga cikin abubuwan shine dole ne ka zama wato ainihin ka san sifofin sahibul asar wa zaman gudun kada wani wanda ba shi bai yaudare ka ko ba haka ba wani yazo ya ce shine mahadin ko ba haka ba kuma ma ya an yi an shayi a baya an sha samun masu da'awar mahadiyantaka na ƙarya an yi su da yawa na san an yi irin wannan a Sudan ma akwai wanda wato ainihin abin ko aka yi masa da'awa ko kuma shi da kansa ya da'awa cewa shine mahadi al-muntazar kuma mutane sun bi shi kuma aka ta wasu abubuwa zuwa wani lokaci daga baya dai kuma al'amarin sa ya zo karshe kaga a shekenan tunda ana iya samun wanda suke yin da'awar annabta ta ƙarya kaga ai ba mamaki idan an samu masu da'awar mahadiyantaka ta ƙarya ko shi sahibul asar wa zaman bayyana sa gaskiya ne dole ne an ma tambaye ɗaya daga cikin imamai cewa shin alamomin bayyanar imamul mahadi za su iya canzawa akwai alamomin bayyanar mahadi da yawa to za su iya canzawa sai ya ce za su iya canzawa sai aka ce masa to kuma shi kansa imamul mahadi ɗin Allah zai iya yin bada wato ya fasa ma'aikon shi ya fasa fito da shi ya fasa ta da shi sai ce wannan ba zai yi ba sai aka ce me dalili sai ce saboda Allah ta'ala cewa yayi wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati saboda haka alƙawari ne da Allah subhanahu wa ta'ala cewa zai tashi wani daga cikin jigokin manzon Allah a ƙarshen zamani wanda zai cika duniya da adalci bayan an cika ta da zalunci to tunda alƙawari ne Allah zai cika saboda inna Allaha la yukhliful mi'ad saboda haka alƙawari ne na Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai cika wannan alƙawarin to suka ce malamai suka ce daga cikin sifofin imamul hujja ajallahu farajahu sharif akwai cewa ka gane sifarsa ta nasaba cewa shi wato ainihin ɗan imamu hasan al-askari ne kaga idan wani ya zo ba ɗan imamu hasan al-askari ba kaga ba shi ne kenan ba shi ba ne to kuma sai aka yi sa'a dama shi imamu hasan al-askari ba shi da wani ɗa kun ba imamul hujja ba ajallahu farajahu sharif ka gane ai ba shi da wani ɗa sai shi wato ka ga shi da mai yana da wani ɗa to da ko shi ne ya ce shi ne imamul hujja za a ce a'a akwai sifofin da baka cika ba to saboda haka ɗan imamu hasan al-askari ne shi kuma kamar yadda aka sani imamu hasan al-askari nasabar da ta kai har kan imamu ali amincin Allah ya tabbata a gare shi wannan ɓangaren nasaba kenan ɓangaren sifa ta jiki kuma malamai suka ce shi sahibul asar wa zaman kamar su ɗaya da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam saboda haka kaga zai zama wato kyakkyawan mutum ne mai kama da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na'am akwai ruwayoyin da suke cewa mai kama da imamu ali duk ɗaya ne saboda shi ma imamu ali kamar su ɗaya da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dan kada wani wato kada batutuwan waɗansu ya ruɗe ka masu cewa ai wai imamu ali ba kamar su ɗaya da manzon Allah ba suna siffanta shi da wata siffa daban a'a imamu ali kamar su ɗaya da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam saboda haka a siffa ta jiki wato ainihin imamul hujja kamar su ɗaya da manzo na uku sahibul asar wa zaman wato ainihin siffarsa ta aiki shine jihadi zai yi gwagwarmaya zai yi fafatawa zai yi da azzalumai fada zai yi da zalunci da kafirci idan wani ya zo wato ko da an yi ƙarya an ce ga sunansa kuma ka gan shi ko da ma an yana da kyau misali to amma sai ka ga shi ba yana wannan aikin ba ne na kawar da zalunci daga bayan ƙasa da kafa adalci to kaga ba shi ba ne sahibul asar wa zaman ina fata an lura ko
yana da kyau a kiyaye waɗannan sifofi na sahibul asar wa zamana. Kuma ai mu ba mu da matsala ko ko almajiran Allama sai da Ibrahim bin Zakzaki ai ba mu da matsala. Menene matsalar mu? Muna da matsala idan sahibul asar wa zamana ya bayyana sai Allama sai da Ibrahim bin Zakzaki yace ya bayyana gashi nan shine don Allah ba shikenan ba. Ai magana ta kare yawa an gama ai waɗanda ba su da irin Allama sai da Ibrahim bin Zakzaki su ne za su rude shi ne kuwa kai an yaku baki ba ne kai amma dai kuma shi kuwa to ko kuma shi ko kuma shi din ne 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 su ne suke rudewa amma mu ai kaga kai fi ɗaya ne da jagoran mu ya ce shi ne za mu ce labbaika wa sa'alaika yawa to wannan yana da matuƙar muhimmanci. Sahibul asar wa zaman ya zo a riwaya cewa an yi bayyana na farko zai bayyana ne a Makka wato zai bayyana ne a cikin Ka'aba a nan zai bayyana kuma lokacin daidai lokacin da zai sauko an ce za a sauko da shi ne tsakankanin kafaɗin mala'iku guda ko ta kumbo a holo ko kuma ta ko ta jacket ka san akwai wata jacket yanzu da aka kirkira a duniya masana suka kirkire ta na ce jacket riga kenan riga ce haka ka san jacket ai ko an kirkire ta amma an ce dokokin ƙasa da ƙasa ne suka hana ai aiki da ita ita rigar idan mutum ya sa zai sa ya rufe jikinsa ya zuge zai yi waye ya kukkulle ko ina to in ya gama har da fuskarsa zai kulle fuskarsa haka amma akwai inda zai dan garin gabansa haka nan to in ya matsa wani guri ya danna ya danna ya danna kawai sai rigar ta tashi sama kawai shikenan sai ya harka sai ya kama tafiya a sama. To a irin wannan rigar za su riski sahibul asar wa zaman Allah shi ya bar kansa sani ko kuma a'a addu'a za su yi addu'a ne su ce ya Allah ka nade mana ƙasa yanzu nan mu riski ma'abocin wannan zamanin shi ma wani abu ne mustahili shi ma ba mustahili bane ko shi ma yana yiwuwa shi ma wannan al'amara ba wani abu ne mustahili ba ya sha faruwa ga annabawan da suka gabata ya faru ga Imamu Alima a hikayoyin Imamu Ali an ce wata rana Imamu Ali an je wani kwami an je wurin wani yaƙi suna tare da Abu Hurairah babban marawacin hadisin nan kamar yadda aka sani to sai ya ga Abu Hurairah ya koma ya yi tagumi ya yi shiru sai Imamu Ali ya mazo kusa da shi ya ce me yake faruwa ne na ga ka yi tagumi sai ya ce wallahi ya tuna gida ya tuna yaransa ya tuna iyalinsa sai ce kana so ne ka je ka ziyarce su kuma tafiya ce mai tsawon gaske to kwanaki masu yawa sai ce kana so ne ka je ka ziyarce su sai ce to ma na so ya zan yi ai ka ga ba zai yi ba sai ce a in dai kana so to sai ce to ina so sai ce to rufe idanka sai rufe idanka sai Imamu Ali ya kama hannunsa yace taho suna takawa daya biyu ku sai ce bude da ya bude kawai sai ya gaisa a Madina yace to maza ka je ko ka gaisa da iyali ka fito mutane ya shiga yana ta mamaki ana gaisawa suna kuma suna mamaki aka gama gaisawa da aka gama aka wannan aka wannan a gaisa da wannan ayo ayo aka gama yace to kai maza ka zo muna jiranka da ya gama yazo kuma Imamu Ali ya kama hannun sai turu fa idan kai rufe suka taka daya biyu to hude ya hude sai gaisa a wannan dajin da ake kufar zakan na dazu sai ya la Muhammad ya zo a wancan waya cewa idan sahibul asar wa zaman ya bayyana mumini ba a ce mai matsayi iri kaza ba mumini in dai mutum mumini ne to zai iya zai samu asiri zai samu addu'ar da zai samu kusancin da Allah subhanahu wa ta'ala wanda in ya ga dama zai tafi ƙarƙashin al'arshi ya yi sallolinsa ya ziyara ya dawo. Wannan abin da nake gaya muku ba kawai ma sai zuwan sahibul asar wa zaman ba a yanzu haka a wannan zamanin da muke ciki akwai manya-manyan bayan Allah da suna zuwa al'arshi sai ziyara sai ibadu su dawo karkace ba zai yi ba saboda kai ka takaita malam
saboda haka abubuwa ne wato ainihin da daman gaske saboda haka sahibul asr wa zaman in ya bayyana wayannan mace makan nasa wato sa Allah ma sayyid ibrahim al-zakzaki kenan suka tattaru a wurin sa to daga nan ne bayan ya gama huduba kuma zai ce to shikenan aje a ci gaba da aiki aje a ci gaba da gogormaya aje a ci gaba da fafatawa aje a ci gaba da fafagungun aje a ci gaba da yamutsawa kada a bari azalmai su huta kada a bari kafirai su huta ka gane ai sannan ne kuma zaka ga wato ainihin wayanda suka mutu kafin bayyana sahibul asar wa zaman wayanda ka sani zaka ga suna dawowa mutun zai dawo ka san shine kuma zaka ci awa ne ba a tattake kai shahada ba yace kwarai kuwa dama baka san cewa muna dawowa mu shahide ka dawo na dawo wallahi to ya ce ai zan sake yin shahada ne sai in koma wata shahada zan sake yi ka gane ai abin da zai faru kenan haka nan wayanda kuma wato ainihin a suka yi shahadan ma a gaban sahibul asar wa zaman saboda zakin shahadar za su sake nema su sake dawowa aikin kusa ka gane ai tarihin Najeriya ya canza tarihin Najeriya yanzu ya rabu kashi biyu kafin kama malam zakzaki da kuma bayan kama malam zakzaki a wannan satin mun je wato ainihin majalisar farki duniya muka je muka ce to wai ku me kuke a Najeriya ne kun san abin da yake faruwa kuwa ba mu kawo muku rubutu mun ce kaza kaza da kaza da kaza ba ba ku san halin da Allama zai ba ku san abin da ya faru a Zaria ba to me amfanin ku suka fito dole suka saurare mu wanda shi ma wannan ba a saba ganin wannan ba ka gane ai ga masu mugun makaman ga wane ne amma dole a fito a saurare ku ga bindigogin ana muzuri ana nuna kai da bindiga to a harba mana mu ne yan layu su mana illa ma ka taballahu Allah zakaran kai Allah wannan matasan suka shiga majalisa muna cewa kudin saurara ta gunna a dan dakata ka dan tugunna ina hasin yi nisa sun kusan kaiwa wannan yan kubba kubba da aka dalar rasu su dai aka Allah to amma ga su jami'an tsaron da bindigogi amma ba wanda ya iya harbawa in tambaye ka waye ya rike hannunsu ba sai suka kasa harbawa ubangiji sama da kasa ne ubangijin da ya sa wuka ta kasa kama wuyan annabi ibrahim ko ka manta da shi ne annabi isma'il nake so ce dan annabi ibrahim aka sa wukar aka dirza ba ta kama ba ubangijin da ya hana wuta ta kama ta ci jikin annabi ibrahim ubangijin da ya hana qurayshawa su ga wato ainihin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin yana kokon yira to shine ya rike mana hannayensu ga su da bindiga sun yi mana haka amma wata harbuwa haka aka yi a majalisa da suka ce su ba za su fito ba ba su da lokacin su saurare mu da suka ga an tankaro kuma sai suka ce dan Allah dan annabi ku yi hakuri za mu fito da rarrashi da sa bakin kwamishinan yan sanda da wane ne da menene sai ga su kuma sun fito ka gane da suka ce a daidai wannan lokacin likitocin malam zakzaki sun zo an gane yana da kyau in taba wannan batun cewa likitoci su zo daga wasu kasashe har guda biyar dan duba malam zakzaki ya tabbatar da cewa malam zakzaki ba shi da lafiya ka san muna cewa malam zakzaki ba shi da lafiya wasu na cewa lafiyar salo da za a ce kowa ya samu lafiya amma shi bai samu lafiya ba wannan rashin zurfin kwakwalwa ne ka gane to yanzu cewa likitoci daga kasashe daban-daban har daga ingila daga america daga india daga kasashe biyar su zo da niyan su duba lafiyar malam zakzaki wannan yana nufin lafiyar sa lauke na wannan yana nufin lafiyar matarsa malama zinatu lafiya lauke na me yasa mutane ba sa gane abubuwa ne to da da likitocin suka zo na farko da likitocin suka shigo kasan nan sai su yan security suka ce ai an shammace su sun yi sakaci ya akai ma suka bari likitocin nan suka shigo ne kaga wannan ya tabbatar maka da cewa suna ci gaba da rike malam zakzaki ne da niyyar raunukan da suka yi masa har wanda suka yi masa da larurorin da suka haifa masa sai ya mutu a hannunsa kawai shikenan shi yasa ma likitocin suna shigowa suka ce ya aka bari suka shigo me aikin iya ma'aikatan iya ba suke suka bari suka shigo muka ce oh da sun shigo yanzu
suna nan kuma yanzu a Najeriya kuma za su duba malam zakku sai suka ce ai ba zai yi ba to shine yasa wannan matasan ya zama an fasata an danna wannan kofar kofar da aka yi ta karafa na musamman aka sa mata electric menene amma matasan nan suna dabawa kawai sai kiwo sai ta lankwabe kawai ni na rasa abin da yasa mutane ba sa gane karama ta bayan Allah karama ta malam zakzaki ba za su ga malam zakzaki ba sai suka ce wallahi sun yadda za a ga malam zakzaki kuma amma dai wai a Kaduna a Abuja ka san malam yana Kaduna ko kuma su da kansu ne suka dauko shi daga Abuja ko suka dawo da shi Kaduna sai suka ce mana wai to sun yadda za a ga malam zakzaki likitocin za su gan shi amma sai sun dauko shi daga Kaduna sun taho da shi Abuja makace ƙarya ku ta sha ƙarya ya baika makace ba ku yi sama makace ai mun san wannan makircin naku dama ba mun toro shi mutun kwanaki cewa za ku taho da malam zakzaki da niyyar za a kai shi asibiti sai yaran ku marasa kaki sai su bude wuta sai su harba sai su ce gashi nan ma wallahi a za a kai malamin asibiti amma waɗansu da ba su ko zuwaye ba sun me yawa ma bayan sun gama harbin su malam din su ma a harbe su a ce an yi musayen wuta da jami'an tsaro masu kare malam zakzaki da kuma wasu 'yan bindiga da ba a san ko su waye ba amma sun harbe malam zakzaki da matarsa saboda haka sai dai a yi haƙuri wannan kaddara ce shikenan kuma sai a zo mu ma cikin namu sai a samu masu wa'azi ce to kun san dai mun san kaddara kun ga dai haka Allah ya kawo ba dai abin gwamnatin nan ba ne saboda haka sai dai a yi ashura a zauna a yi kuka a yi majalisar aza shikenan Wai ashe za a mutu kenan wallahi za a mutu ka rantsa muku da Allah za a mutu kune kuka ce kun dauke malam zakzaki daga Abuja ba saboda wasu dalilai ko kun kashi Kaduna to anan ne za a gan shi ba mai da wannan tafiyar da za a yi masa ba muka ce in ba haka ba kuma za mu ci gaba da abin da muke kuma ba inda ba za mu shiga ba mun san kuna da bindiga mu kuma muna da Allah kun iya kisa mu kuma muna da shahada to shikenan mu ci gaba a haka muna da jinin mu a jikin mu ko kuma bindiga ku akwai bular ko to ku ci gaba da kisa din to suka ga wannan ma ba da ma sai suka to shikenan ayi hakuri shikenan yanzu dai a zo a gaishe a to yanzu jiya sun bari an ga malam zakzaki nan nan a kun ga hotunan ko likitocin malam zakzaki a karon farko waɗanda ya aminta da su daga wata ƙasa ma daban sun shigo kuma sun ga malam zakzaki ba a san ransu ba ka gane ai kuma yau din nan ma da safe din nan ma yau ma sun sake zuwa sun ga malam zakzaki shi ma kuma za a ci gaba da idan dai har mutanen nan da gaske zaman lafiyar kasar nan suke so kawai to su saki malam zakzaki mana a huta dole amma dai mun gaya musu cewa abinda suke tunani to wannan sunan sa hauka ka gane abinda suke tunani iyayen gidansu na yamma su sa a kashe malam zakzaki shi kenan wallahi ƙarya ne wannan yauwa to wannan dai to gashi an yi kiran sallah ko sobara abu daya ba ne ko yaya suke wannan wauta ta zub da jini ba su san cewa yanzu duniya abu guda ba ne yanzu shikenan kana jin cewa dan saudiya masu mulkin saudiya suna jin cewa sai su yi ta kashe mutane a ƙasarsu su ma fa suna yawo ƙasashe daban-daban ko ba haka ba saudiya zai bayyana saboda haka ba mamaki ko ba haka ba idan kai la'akari da wannan ta'addancin da suke yi sannan abu na uku wato ainihin zan jaddada wa 'yan uwa da sauran al'ummar musulmi kiraye-kirayen da malamai suke yi na yankewa kayayyakin saudiya duk wani abin da kaga an rubuta saudiya a jiki to malamai sun ba da fatawa haramun ne ka saya ta yi gwamnatin saudiya ta yi sannan kuma a ci gaba da addu'a dangane da waɗannan tsinannu mun san cewa waɗannan kashe-kashen da suke fa suna koyawa yaransu ne musamman irin yaransu na nan Najeriya cewa haka ake wa musulmi kun tsaya kuna wani kaza kaza ana zuwa kotu ana wani waye kawai ku fifille musu kai abinda suke koyarwa kenan kuma da alama Buhari ya sai wannan idear shi ma Buhari yana sha'awar wannan kashe kashe to amma dai muna gaya musu cewa to wannan ba a Najeriya ba insha Allah wannan ba an riga su
wannan ta'addancin da Saudiya take koya maka kai Buhari ba zai dabbaku a Najeriya ba, kuma wallahi idan har yayi shi za ta kwabewa. Ka gane ai za ta kwabe musu ne, ko ba ta kwabe musu, ko ta kwabe musu ta ƙara kwabe musu. Wannan shine wato ainihin sakonmu dangane da wato ainihin ƴan uwanmu na Saudiya waɗanda aka karkashe, kuma ake ci gaba da karkashewa.